Akwai mata da yawa da sun fara period amma unfortunately ba su san komi akan period ba, kuma ba su da wanda za su zaunar da su su gaya musu saboda inda al'adar mu yake akwai kunya da yawa a al'amarin. Na ce ba zan yi wannan bidiyon domin it's important kowace mace ta sanya jikinta yake aiki kuma meye normal da meye ba normal ba. The first thing shine period din mace ya kamata ya zo between 9 years and 16 years, wato between shekara 9 da shekara 16 kenan, abinda muke cewa menarche kenan. Idan ya zo before 9 years it's not normal, idan kuma ya zo after 16 years wato bayan shekara 16 kenan shi ma is not normal. Number 2 shine the menstrual cycle, wato kwana nawa ya kamata menses ɗinta yana yi kafin ya dawo. Bai kamata ya kasa da 21 days ba, wato bai kamata ya kasa da kwana 21 ba, sannan bai kamata ya yi more than 35 days, wato bai kamata ya wuce kwana 35 ba. Number 3 shine idan period ya zo bai kamata ya yi more than 7 days ba. Usually idan period zo mata yakan yi kwana 3 zuwa kwana 7 ne, amma bai kamata ya wuce. Sannan wata na mata suka dan yi ciwon mara kaɗan, this is normal, amma bai kamata ya zama na bala'i yanda ba ta iya komi ba a rayuwanta. Idan haka ya faru muna cewa dysmenorrhea, kuma zai iya zama akwai abin da yake jawo shi, so ya kamata mace ta je a duba ta. Number 4, jinin da take zubarwa in tana haila bai kamata ya jika pad da har zai bukace ta canja pad every 2 hours ba, wato pad idan mace ta sa ya kamata mata at least 2 hours. In har yana jikewa kafin ya kai 2 hours zai iya zama tana zubar da jini da yawa, abin da muke cewa menorrhagia, wato mace tana bleeding too much kenan a period ɗinta. Wasu abubuwan da zai sa mace ta yi tunani ko tana zubar da jini da yawa